من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعاذنا الله واجارنا من النار وبعد السلام عليكم يا جماعه المسلمين muna masu ƙara jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddare mu da halitta wannan masallaci na Abu Huraira mai albarka da ke nan shi a yara garin tsafi a jihar Zamfara wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka a daidai wannan yammaci na Asabar da ya dace da 17 ga watan Ramadan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana mataki na 1444 a inda muke ci gaba da tafsirin mu na azumi inda muke diba tafsirin asarar tafsir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi amin a inda muke ƙara jan hankalin ku a kula da qira'atun wa tafsirin wa tadabiga kai tsaye zamu tashi sabuwar sura wanda ake kira suratul maryam لكن ذاك الشيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كاف هي عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة
وآتيناه الحكم صبيا وحلالا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الله أكبر. وانا سورة من البركة أنا كرم تدر سنة سورة المريم كما عند ابن عاشور رحمة الله تعالى عليك وهذا أسكن تفسير نساء التاريخ والتنوير هنا تشيوى أن أنبتشيت دا سنة سورة المريم لاشتمالها على قصة مريم سورة تاقون شك إسا نانا مريم وما فيها من المعجزات الباهرة في خلق الإنسان بلا أبه لكما أبن دا سورة تاقون شد شينا معجزو جيوى نسكن قرارا ta yanda Allah yana iya halitta dan adam ba tare da uba ba wannan shi dalilin da yasa aka sa Maryam dan sanadiyarta aka samar da Isa ita ta yi annabi Isa ba tare da uba ba wannan kun ga babbar mu'jiza ce dan al'ada halitta ana Allah na halitta dan adam ne tsakanin sai an samu uba an samu uwa to amma dan Allah ya nuna kasaita sai yana iya halitta ko ba uba ko ba uwa shine sai ya halitta annabi Isa ba tare da uba ba kamar yadda ya halitta annabi Adam ba uba ba uwa dan Allah ya nuna cewa shi yana saba ma asbab komai sai da sababi Allah ke yin shi amma wasu lokuta Allah na ayyan abbami ba sababi an fahimta ko wannan sura an ce sura ce makiya sannan tana dauke da ayoyi 99 ko 98 a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi ta'ala alaihi cikin tafsirin shi mai albarka radda al-azhan ila ma'anil qur'an ya ce wa mawdu'a ar-ra'isi kanun labarai ita wannan sura abubuwan da za ta jawo hankalin muhimmai shine bayanu tanzihi Allah ta'ala an yattakhiza walada wa sharika za ta yi cikakken bayani na tsabtacewa Allah Allah ya tsarkaka ya fi karfin yarkida kuma Allah ya fi karfin yarki abokin tarayya wa isbatul wahdaniyati lillahi ta'ala kuma sura za ta tabbatar da kadaito Allah da tauhidi Allah shi kadai yake wajen tauhidin rububiyya bai da abokin tarayya shi kadai yake wajen tauhidin uluhiyya shi kadai yake wajen tauhidin asma'i was sifat kai kenan kai cewa sura tana karantar da tsantsan tauhidi sannan wal ilmami biqadiyatul ba'si alqa'ima ala tauhid sannan sura za ta kunshi ka'ida ta cewa za a yi tashin kiyama wanda ya yarda da tashin kiyama ɗaya ne daga cikin yarda da tauhidin rububiyya shine ma al-ahdafu al-asasiyya li sura shine ma manhajar sura kamar sura ce take dauke da kissoshi kuma duk inda kaga kissa duk komanta duk inda kaga kissa to tana karanta da tauhidi ne Allah ya kawo kissa ne dan a san matsayin sa sannan surar ta fara da kissa annabi zakariya da ɗanɗan shi annabi yahaya irin yadda Allah ya yi ma annabi zakariya kyautar ɗa daidai lokacin da annabi bai tsammani zai samu ɗa don ya tsuha matar shi ta tsuha duk sababba da ke sa a haihuwa sun cire gare sa sun cire gare ta amma don Allah ya nuna ikon shi shike ba da haihuwa lokacin da ya so ya dawo masu da sababba mai ba su ɗan nagartacce wanda duniya take alfahari da shi shine annabi yahaya sannan sura za ta tattauna da mu in ji Sheikh Abubakar Gumi a kan ƙissa annabi ibrahim tare da babansa yadda annabi ibrahim ya shiga ya hita wajen ganin ya musulunta da babansa shi ga shi annabi ne amma ɗanɗan baban shi kuma kawuri wannan na nuna ashe Allah ya baka shari'a to kai ya kai yanka kuma cikin gidanku duk wanda mai kan shari'a kai ne sai ka jawo shi ba daidai bane amma ɗayan kan ahli sunna masani ɗalibi malami amma kai waƙi ne ƴan uwanka baka kira su zuwa ga sunna ko cikin gidanku a samu wani yana ɗariƙa ko yana shi'a ko yana kaza ka zura ido ba wata dubara da kake ba wata hikima da kake a wannan ita wajen ganin naka yimi ya samu shari'a wannan kuma kaga zai tabbatar da kadiyar nan da Allah ya aiko manzon Allah sai ya ce ya fara da dangin shi ya ce mai anzir ashirata kal aqrabi kai gargadi ga danginka na kusa
kuskure ne ka gane kuma kai tabbatun yan uwanka ko ga me uba ya fahimci sunna yana bin dokokin Allah amma yayi waki da ɗayan shi suna can suna taya ragaita suna can hilin kwallo da wajen karta da wajen sharri suna can wajen tashi shi yana masallaci kaga an samu da uba na masallaci yara na wajen tashi yayi daidai da ana samu nan sakacin nawayi kaga uban shi ya cancanta ya jawo ɗayan shi zuwa gare zuwa ga shari'a sannan sura za ta nuna mamu yanda Allah ya bada digirin girmama na mutunta na gaskiya ba na kwali ba ingantaccen digiri wanda tunda Allah ya bada wannan digiri na girma ga wannan bayan Allah har yanzu ana yabon sa duniya ta tashi zai girmama wasu annabawa cikin wannan sura da digiri na girmama annabi farko da za a girmama shine annabi Ishaq da annabi Yaqub da annabi Musa da annabi Harun da annabi Isma'il da annabi Idris da annabi Nuhu Allah zai ga mu ya ba su digiri na girmama saboda irin yanda suka bi Allah 100%. Shi kuma ya katta ba su ya ba su wannan matsayin da za a yabe su har duniya ta tashi. An samu wani asar daga Abdullahi dan Mas'ud Allah shi kara mashi yadda. Amin. Yace wannan sura suratul Maryam sabon manzo Allah na girmama ta. Duk inda annabi ya tura su su je su karantar da addinin musulunci to suna kokarin wajen karanta wannan sura ta Maryam musamman ma in waɗanda aka aike su wajen su kristoci ne lokacin da annabi ya aiki wani tawaga su je ƙasar Habasha wani sarki na nan amintacce su je su can su zauna don su yi addininsu kuma annabi ya ce in sun je su kira shi zuwa ga addinin musulunci ƙarƙashin jagorancin Ja'far bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu da ya je sai karanta mashi harko-harkon wannan sura ɗin ya karanta mai ita sarki Najashi ya ji karatu ya rinka zubar da hawaye yana kuka saboda ya ji abin da annabi Isa ya karanta ana ƙara karanta shi daidai da daidai ba tare da an samu matsala ba har da ya gama ya ce wallahi abin da ka karanta gaskiya ne ba daɗi ba ƙari haka annabi Isa ya koyar da mu wannan sanadiyar karatun ya sa sarki Najashi ya musulunta duk sauran hadawa ba wanda ya musulunta amma shi ce nan musulmi duk garin ba wanda ya musulunta ba wanda ya bi shi shi kadai ya gane gaskiya kuma ya yadda da ita kuma Allah ya azurta shi da gane gaskiya saboda shi kadai ne mai adalci wannan na nuna shi duk ka zama adili a cikin al'amuranka to sai Allah ya ma sai ta rayuwa bai bari ka lalace yin adalci a cikin komai taimakon kai ne kai shugaba ne na mutane ko na wani yanki ko na masallaci ko kai shugaban makaranta ne kai ko kai shugaba ne a cikin gida in ka tsaya kai adalci wallahi sai Allah ya shirye da kai ya daga zuraka saboda adalci shine jigon rayuwa to adalcin da sarki Najashi yayi shine sai Allah ya mai ta goma shi ya yi shi musulunci sauran duk ba su alsawa shine sai da ya rasu sahabbai suna zaune garin Madina tare da manzon Allah sai ce masu ku tashi mu je masallacin Idi dan uwan mu sarkin Habasha ya musulunta wa ya rasu Allah ya bani umarni mu je masallacin Idi dan mai mai sallah dan take sabon manzo Allah suka fita suka je can masallacin Idi suka yi masallaci ga'ib wasu kuma suka ce yana yawa ma mala'iku suka dauko gawa suka aje gaban manzo Allah suka yi mai sallah yana ya kuma masallaci ga'ib ce tunda can inda ya rasu ba wani musulmi da zai mai sallah su kaga za su rage shi kan tsarin kiristanci shine sama cikin coci suka rage shi to amma nan kaga dai tunda musulmi ne an mai sallah an mai komai yanda ya kamata wannan rihu da suka yi coci ba wani abu da zai shahe shi ibnu ashur a cikin dai tafsirin shi mai albarka at-tahrir wa tanwir yace wannan sura kuma tana ƙara tabbatar mana da suffa Allah da sunan Allah sunan shi ar-rahman da suffar shi ta rahama to wannan sura za ta tallata waɗannan sufofin domin mutane su san cewa Allah ya musu tagoma shi da waɗannan sunan da suffar don su nemi Allah ya lullube su da rahama da kuma falalarsa ke shi ne sa Allah ya haɗu sunan ar-rahman a cikin wannan sura wuri 16
yace magabata na tawassuli da wannan wadar da Allah ya yi ma ya wadi sunan shi na Ar-Rahman wuri 16 cikin wannan sura duk inda suka kai daidai wurin sai su roki Allah da wannan sunan Allah ya ba su rahama to mu ma ku taya mu wannan aikin duk inda aka kai wannan sunan sai mu yi mi mu ma sai mu roki Allah da wannan sunan ko da na mance to kaga sai ku tuna wani cewa to an kawo an fahimta ko bai koyi da abin da magabata suka yi sannan kalmar rahmatu ita ma Allah ya faɗe ta cikin wannan sura wuri hudu to ita ma mun je tunda kalma ce ta siffar Allah ita ma mun je a tuna dan mu roke shi da wannan siffar ya ba mu rahama kamar yadda Ibn Ashur yake cewa yace kuma a bangare guda raddi ne Allah ke yi akan mushrikai da suke inkarin siffar Allah ta Ar-Rahman har an ce ga Allah mai rahama sai su san shi ba wai za kila lahum usjudu lirahman qalu umar rahman an ce ku yi sujada ga Allah mai rahama sai ce wai rahman ku san rahman haka da lokacin da manzo Allah ya je yayin sulhun hudaybiya da kafaran makka an zo ana ruta suna yace a sa ar-rahman bismillahir rahmanir rahim sai suka ce to su gaskiya ba su san wannan sunan ar-rahman ba sai dai abinda suka sani bismika allahumma kuma yanzu an kawo na rahman to gaskiya ba a rubuta shi sai annabi ya ce to a goge har sauran sabbai suke ganin bai kamata a goge ba annabi ya ce ba matsala a goge to ashe kafirai sun daɗe suna inkarin sunan ar-rahman to shi ne sai Allah ya maimaita wannan sunan don ya tabbatar musu da cewa yana da wannan sunan kuma ya maimaita siffar ta rahama don ya tabbatar musu yana da wannan siffar ta rahama an gane ko wannan kun ji kaɗan daga cikin abin da ita sura ta ƙunsa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim sai ya ce kaf ha ya ayn sad waɗannan haruffa guda biyar mafi yawan malaman tafsiri suna cewa Allah ne mafi sani abin da yake ne da su waɗannan haruffa su kuma muhaqqiquna irin su Ibn Taymiyyah su Ibn Qayyim da su Ibn Kathir da sauran mai malaman tafsiri suna ganin haruffa ne da Allah yake kawo harkun wasu surori don ya kalubalanci kafiran Laraba sun ce ba su yadda da Qur'ani ba alhali kuma Qur'ani da Larabci aka saukar da shi sannan sun san haruffan Larabci ba Larabci ya san kafin ya san ha'u ya san ya'u ya san ainu ya san sadun haka in ya cika shi ba Larabci shi ma ya gina Qur'ani shi da irin wannan tsarin haka kalubalanta ne Allah yake ga Laraba shine sai yake amfani da waɗannan haruffa a wasu surorin Qur'ani sura 19 ce a cikin Qur'ani Allah ya bude ta da irin waɗannan haruffa tun daga suratul baqara take kunshi da alif lam mim har zuwa sura ƙarshe suratul qalam nun wal qalam to duka ne haruffa ne da Allah ke kawo su domin kalubalantar Laraba akan abin da suke inkari na Qur'ani dan ya ƙara tabbatar musu da cewa Qur'ani gaskiya ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zikru rahmatir rabbika abdahu Zakariya ambaton rahmat da ubangijinka yayin bawan sa annabi Zakariya to Allah ya ce haza zikru rahmatir rabbika abdahu Zakariya wannan sura za ta bude ne da ambaton rahmat ubangijinka wanda yayin bawan sa annabi Zakariya kaga nan tun harkon sura mun cimma siffar rahma to Allah dan wannan siffar da ka bude sura da ita muna roƙonka da ita Allah ka rahama mu amin Allah ka tausaya mu amin yanda ka tausaya mu annabi Zakariya to mu ma Allah ka tausaya mu haka amin sai kuma Allah ya ce mi ifnada rabbahu nidaan khafiya Allah subhanahu wataala sai wadi da lalan da yasa ya mu annabi Zakariya rahama ya ce iznada rabbahu yanda ya kira ubangijin shi annabi Zakariya nidaan khafiya kira wanda yake boye babu wanda ya sani annabi Zakariya ne yake da bukata a wajen Allah sai ya boye cikin dare ya tawaga mu Allah bukatun shi ba tare da kowa ya sani ba wannan ashe Allah na koyar da mu wata siffa ta mu rinka boye al'amuran mu musamman addu'a da addu'a da kai boye to tafi saurin karba a wajen Allah sama da addu'a da aka yi bayani saboda ita addu'a da aka yi boye tana cike da ihlasi ba ta da kura amma galibin addu'ar da ake bayyana wasu lokutan kura na hawanta kila ma raye ta shiga ya zama ba dan Allah aka yi addu'a ba an yi ne kawai dan burgewa ko dan wani abu
to annabi zakariya yana cikin bayin Allah wanda shi komi nashi boye yake dan kiyaye daga cikin sharuɗa karba addu'a ayi addu'a mi boye ko ko mu ce yin addu'a boye tafi lada tafi muhimmanci sama da yin addu'a bayane Hassan al-Busri rahmatullahi ta'ala alayhi dai ne daga cikin maimayen tabi'ai mun an ce mutum maimayen yana cikin maimayen tabi'ai to kusan galibi duk ya ga sabon manzon Allah kai shi an ce ma akwai wata daga cikin matan manzon Allah ma da ta shayar da shi nono kaga shi ya shawo albarka da gidan manzon Allah ya cikin tabi'ai masu gudun duniya yace ya ji labari daga wajen sahabbai cewa addu'ar da aka yi boye ta lunka addu'ar da aka yi bayane so 70 yace da lada da falala ya ji wajen sahabbai suna faɗa haka addu'ar boye ta yi addu'ar bayane da lunki 70 yace dalili ko suka ce ai wannan ne yasa Allah ya manzo Zakariya ta goma shi saboda shi duk abin da zai yi na roƙo Allah boye yake dan ka shi wannan karantawa ce gare mu muna da bukatu mu rinka gaya mu Allah boye mu tashi cikin dare mu gaya mu Allah inda ba mai jin mu ko kuma mu gaya mu Allah cikin sujjada wanda ba wanda ji abin da ka faɗi ka cikin masallaci amma ba wanda ji abin da ka faɗi duk kake da bukatu to ka rinka gaya mu Allah boye anan ne suka ce kuma duk wasu ayyuka na addini ai sun ayi su boye duk wani aiki na addini zaka ga na boye ya karami na bayani hakanan karatun qur'ani ya annabi ya faɗi cewa wanda yake asirta karatun qur'ani ya yi wanda ke bayyana hakanan sadaka ta boye ta yi sadaka ta mi ta bayyane hakanan zaka ta ganin dai duk abubuwa wanda aka yi boye saboda shi wanda aka yi boye ya yi cika da ihlasi ai higam so zaka duk abinda kake da shi na ibada wanda ya zama naka ne kai kadai fardiyan ba wanda ya sani to ka rinka kokarin yin shi daga kai sai Allah shi ne sa wanda ke da wayau kowane lokaci ya zama yana tunani yana da wata ibada da duk duniya ba wanda ya santa yana yi wanda kadai sai yana wannan ibada shi ne Allah kwana uku zuwa hudu ne mu ya wuce mu karanta wani hadisi annabi ya ce sallar nafila da aka yi boye wanda ba wanda ya ganka ta lunka sallar nafila da aka yi bayyane so 25 so 25 nafila wannan in zaka yi nafila ka boye koma taka ba ta sani to irin wannan nafila talonka wanda wani ya ganka so 25 kaga kullun ya kamata mu saba da tarbiyyar yin abubuwan mu boye muna da wasu ibadu na musamman ina da wata sadaka wanda ba wanda ya santa sai Allah ina da wata kyautatawa da mai ina da wata zumunta ina da duk dai wani bangare na rayuwa yanzu akwai wani abin da ka ware baka ga ba kowa ba daga kai sai wa sai mahallicin ka to in kana yin wannan to Allah zai maka ta goma shi an fahimta ko Zainul Abidin ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah an ce yayi rayuwa ta alheri da kyautatawa mutane amma ba wanda ya sani yana cewa cikin garin su ba wanda ya sani sai irin ƙarfe 2 na dare yayi 3 na dare sai ya ta dauka abinci yana kaiwa kofar gidan mutane sai dai ka haito da sulasuwa kana buɗe gambu sai ga buhun shinkawa haka yake yayin shekaru yana alherin shi ba wanda ya sani to kun san shi al'ada Allah duk abin da kai dan shi a boye to wallahi in ka mutu sai ya bayyana shi dan ai ma addu'a ko can kasan ka je kai inda ba mai gani inda idan Allah kai to wallahi sai Allah ya bayyana shi yasa ka bari Allah ya bayyana aikin ka Allah ya bayyana aikin ka to ya yarda da aikin gada ka zama cikin masu kokarin kai bari ka bayyana a san kana yi a'a ban ma mahalicci ya bayyana maka malaman tarihi suka ce ba a gane Zainul Abidin ne bane ke ba da wannan gudunmuwa sai da ya rasu aka yi sati ɗaya talaka suka magana abinci aka yi sati biyu aka yi wata shiru aka yi sai aka ce kai to shi ne ka ji da kanka ne aka ce shi ne shi kuma an ce ya rike wannan saboda ayan da Allah ya ce wai dai muna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama dai mu kulli wajen la nuridu minkum jazaan wala shukura Allah ya faɗi bayan Allah suna cewa ne ba su neman sakamako ko ba su son ma a ce a zo a gode duk da shari'a ta yarda a gode ma
to amma su suna yin wani abin da ba su neman kai musu makafa su tsaba abin da suke dan Allah suke balle in ka ba gaida su suke taimaka maka a su komai suke dan Allah suke ba dan kai ba su ko dan kai kuma to Zainul Abidin bin Ali yana cikin wanda ke haka kaga wannan duk ta goma shi ne sai gashi Allah ya bayyana mi ya bayyana aikin sa to dan kai daga cikin sharuɗin karba addu'a yi boye duk abin da muke hama da shi na matsaloli rashin ba mu yi boye muna ga mu Allah ne shine sai muka dade mu mutunta cikin wannan matsalolin sai ga galibin mu mulo cikin matsala amma ba mu ga mu Allah sai dai a zo a ta surutu an fahimta ko wani addu'a ma bai yi in ba nan makaranta aka ce Allah ya kaza ya ce amin nan kadai ne yana shi kadai shi bai da tunanin yana shi kadai ya roki Allah matsalar da ake ciki ta tsaro matsalar da ake ciki ta rayuwa ta kai intaha inji mai badamasi ta kai karshe ta kai shadda to kaga ya kamata a ce ka ga mu Allah da kai sai shi kai irin yanda Annabi Zakariya sai Allah ya maka ta goma shi ya kamata mu rike wannan siffa ta farko Annabi Zakariya ya samu daukaka da ya samu saboda ta goma shin da yayi na boye addu'a sai ladabi na biyu sai ce mi qala rabbi inni wa hala al'azm min واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا قال سيدي رب يا أبنجي إني وهنا الأزم مني يا أبنجي كاقن لنك أشينا يا روني لا يشيك رودياك ما كاسني الله ناسوها واشتعل الرأس شيبا كينا يتكره هرهرا سيديني مطلعتها ولم أكن بدعائك رب شقيا ban kasance ba tababbe game da roƙonka tunda kai ne dun na roƙe ka sai ka bani bukata dan haka ni ban taba roƙonka ba ban tsamanin ba za ka biya mani ashe duk wanda ke roƙo Allah yana ganin kamar ba za a biya mashi to shine tababbe to tunda dama ka dade kana biya mani bukatu dun na roƙe ka to duk bukatar ta zo kuma sai na roƙe ka sannan kuma wasu sharuɗa ne Qur'ani ya koyar da mu wanda mu cika yi ba yana daga cikin sharuɗa an kana so Allah ya sauran an sa addu'a ka ka gaya ma Allah ko kai wane ne an fahimta ko ka nuna ma Allah rauninka ka nuna ma Allah zamanka talaka kana da wata bukata wadda ta yi karhinka sai ka ce ma Allah ka san talaka ne ni Allah dan abin da yake samu bai da yawa ga iyalai sun yi yawa wallahi rayuwa ta yi tsada Allah ka san wallahi Allah ce wannan gida na ma da kin yake shi wallahi duk ka sani Allah in rashin lafiya ta zo ma ban iya biyan kuɗin asibiti Allah sai mata ta matarin ta wani wasu lokuta ne wannan duk da kai shi Allah zaka kwada ba gaban mutane ba dan kai gaban mutane sai ai ma dariya ce to ka zo dan barkwanci kuma shi Allah bai zaka yi duhu boye wannan ba ta yi saboda Allah cikin mu wane ne ya taba addu'a irin wannan to yau kun ji karatu dama ai shine wannan karatu kaga yau din nan da dare sai ka yi addu'a Annabi Zakariya dan ba wanda bai da bukata fahimta ko ya ce waɗi raunin shi ya yi kaza ya ce kasan ne ni ban da kaza da tijan ne ƙarhi na ya ƙare ga hurwa ta yawa ban da mawani ƙoƙarin da zai iya wani abu amma dai tunda dai kana biya mun da buƙatar Allah dole in ce wa da roƙa ban da wanda zan roƙa shi kai kaga dai ya kamata mu gaya ma Allah domin bayyana ma Allah yanayin da kake ciki tawalu ne sannan bayyana ma Allah halin da kake ciki na sa Allah ya yi ya kaɗa buƙatarka ni mutumin karkara ne Allah ka sani Allah kakanni da kakanni nan kauyen muke zaune kai kadai muke ta bauta ta ma ga wasu ƴan ta da su zo sun hana mu bauta maka in mun yi noma su kace sun mai da mu bayi Allah kana kai karhin su dan daga musu hone kai Allah kana yi musu kaza Allah an ka ba su dama nan gaba kauyen nan ba za mu kara bauta maka kuma dukkan ta wadin bukatunka Allah ka sani shekarar ma da ta wuce nan nayi noma buhun wake 20 suka kwace shi duk sai kan gaya ma Allah irin wannan damuwarka to wallahi sai nan kaga take Allah ya mai wannan bukata dukkan lissawa sai ka je ka gaya mun labarin ayi amman banna ba ga wanda za ka gaya mun amman banna ya biya wannan bukata kuma ka gaya mun mi zai maka dan gwanin hijira wani abu ake mai bai sai wanda ya jin kai wajen taimaka mashi to ka gaya mun wanda ke son a yi mashi irin wannan hadin to in ka gaya mai kai mai bayani kai mai bayani kai ta yi kai ta yi to sai ka ga Allah ya tausaya maka to amma da dama ba mu yi irin wannan addu'a an fahimta ko
to gaya mun koro da bayani kuma mun yi alƙawarin cewa zamu tsaya rabin awa saboda yanayin ba da tallafi da zamu yi na marayu to insha Allah kuma nan zamu dakata insha Allah gobe sai mu dawo harkon sura sai a dora a yi da cikakken bayanan tunda da yau an ba mu kanun labari akan ta kamar yadda jiya muka ba da sanarwa kamar yadda jiya muka ba da sanarwa cewa insha Allah yau ne za mu ba da tallafi na marayu da jawarawa da marasa ƙarfi na wannan masallaci namu na Abu Huraira mai albarka to gashi yanzu Allah ya kama ranar jiya mai bayani cewa ɗaliban wannan masallacin maza da mata su ne suka yi tsaye suka shiga suka hita ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin tallafawa marayu da jawara Abu Shaidu Hadi sakatare suka tara kuɗi har 560,000 domin a tallafawa marayu da jawarawa cikin kuɗin nan 560,000 suka ba da 160,000 don gudanar da harkokin masallaci tun daga sayan mai da lalurar masallaci ta azumi har wata ɗaya don ta ƙare da ma ciyarwa da masallacin ya yi sannan 400,000 suka sayo kaya ya dudduka da atamfofi domin ba da gudunmawa ga su waɗannan jinsin mutane da muka ce za a bada to muna addu'a ta musamman ga su masallata wannan masallaci da suka ba da wannan gudunma muna basu addu'a Allah ya karɓa musu Allah ya saka musu da alheri Allah ya taimake su ya ba su nasara kuma ya karɓa musu to gashi yau muka ayyana cewa insha Allah jinsin mutum uku su ne za su ba da wannan tallafi ga su waɗannan mabuƙata na farko akwai wamban sunna Alhaji Habibu Alu wamban sunna wamban malamai wamban almajirai wanda shi ne na farko da zai fara gabatar da tallafi na biyu shugaban dattawan masallacin Abu Huraira Alhaji Bala Shitu dattijon arziki shi ba mai musharaka da shi wajen ganin ya ba da wannan tallafi na uku shi ne shugaban agaji na jihar Zamfara Alhaji Musa mai kwarin ganuwa don Allah ya sa ya iso to shi ma shi ne zai ci gaba da bada to da haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan ba da abin magana ga shi babban sakatare na wannan masallaci Alhaji Siraju Habibu Alhaji Siraju Uba don ya gabatar da bayanai to أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما يدد أنه شغبان وانا نتيبيا تهارو كين عدين دي زمان تكيوا وده كده هدو كتا أنا يارا أستاذ سان ليمان يغباتر كسان مالان دويا اي بيانان دي اكامات اني أجم لچي saboda haka ina ganin kawai abin da ya kamata yanzu kamar yadda malamin ya faɗa muku cewa wannan masallaci a bana zai tallafa ma maraya da masu rauni da jawarawa mutum 300 ainihin marayu 200 da jawarawa da masu rauni mutum 100 wanda kayansu yana ƙasa insha Allah kamar yadda shugaban wannan cibiya yake ta kira a masallatun mu na khamsu salawatu yana ta zagaye yana ta kokarin shajja'a limamai da ainihin mamu cewa a yi kokari a tallafa marayu da jarawa da masu rauni malamin yana koro ayoyi da hadisai kan muhimmancin taimaka ma wa'annan bayan Allah to duk da bana ana ɗan cikin wani yanayi amma dai alhamdulillah gaskiya da farko abin ya dan fara ba mu tsoro ganin yadda akai shiru akai cik tunda wannan ban sunna ya fara kaddamarwa 1 ga watan Ramadan
akai shiru ba ƙara motsawa ba to amma dai yanzu alhamdulillah ina ganin bana kila sai mun hibara ma duk da yanayin da ake ciki domin a yanzu haka masallaci shida ne kawai suka kaddamar har da wannan da za a kaddamar din yanzu amma muna da jumla 1926 a masallaci shida kawai wanda a bara muna da jumla 1600 wanda kun ga an cimma kusan an hirabi a masallaci shida kawai bana an hirabi jaha gaba ɗaya ta dungumo naga hada hada mai gidana kan Allah muna ma ainihin shugaban agaji na jihar Zamfara Alhaji Musa Maimai Kwaran Ganuwa barka da zuwa wannan cibiya ta masallacin Abu Huraira dake da kwata a nan yayara wanda ainihin ya zo da tawagar shi kusan ka ce tawagar ta jiha kusan yan kadan ne a babu wurin kamar ya kwaso jiha gabaki daya zo da ita waɗanda suka shigo kenan banda waɗanda ya baro waje shugaba Alhaji Musa Kwaran Ganuwa wannan cibiya tana godiya kwarai da gaske da irin kulawa da yake ma wannan cibiya wanda a duk shekara in ka tashi zagayenka na masallatan da ake tafsir na jihar Zamfara wannan cibiya tana cikin zuciyarka kwarai da gaske inda kake jawo tawagarka ka zo ainihin ka kawo mana ziyara mafi yawancin shekarun da suka gabata bai ma hodi zai zo kawai sai dai a bude a ce ga sunan a bude gaskiya wannan cibiya tana alfahari da ainihin wannan kungiya ta agaji sannan kuma in ce dakarunka da ke cikin wannan karamar hukuma kusan kamar yadda na faɗi bara cewa ban tsammanin akwai masallaci da ake gabatar da tafsir inda dakarun agajin jama'atul izalatul bid'a wa iqamatu sunna suke halatta da yawa kamar masallacin juma'a kamar wannan cibiya tunda aka fara tafsir din nan duk ranar da zaka zo yadda kai iskan agaji haka suke koyon shi sai dai su karu hadde ma bana zan iya tunawa shekar jiya mun hita ana wacewa mallai ya ga yan agajin suna ta wucewa kamar su kadai suka zo karatun yake cewa bana akwai yan agaji gaskiya wannan kulawa ce kwarai da gaske da shugaba kuka ba wannan cibiya ta mu muna roƙon Allah shi hada mu tare da ku a cikin wannan tafiya har zuwa aljanna Allah ya saka muku da alkhairi Allah shi ƙara ƙarfafa ku insha Allah da yake lokaci na tahiya kuma kun zo daidai lokacin da zamu kaddamar da tallafin marayu da jawarawa da ma masu rauni wanda insha Allah kuma yadda bayani kuka iske ana bayani cewa a bana wannan cibiya za a tallafa wa maraya 300 da jawarawa da masu rauni maraya 200 jawarawa da masu rauni 100 insha Allah ga kayayyakin nan da za a fara wanda ainihin kaddamarwa ce za a yi an ɗebo gidaje kusan guda 8 wanda za a kaddamar da su a hannun ta musu wannan kyaututtuka sauran ɗan an tashi za su zo ana ba su ainihin ɗaiɗaiku a wanda jumla bana ɗan tallafin da muka fara na masallatanmu da ke ƙarƙashin wannan cibiya a jumla bana yanzu zuwa yanzu muna 1926 na tallafa marayu da masu rauni da jawarawa wanda in muka manta bara muna 1600 duka to a bana yanzu zuwa yanzu masallaci shida ne kawai suka yi wannan aiki 1926 ko rabi ba ai ba wanda insha Allah duk da yanayin da muke cike bana
muna tunanin cewa za a nuka na to okay to mallam ya bada dama a faɗi sunayen masallatan akwai masallacin Usman bin Affan da gidan wambai Alhaji Habibu Abdullahi wamban tsafi wamban sunna wamban Abu Huraira ainihin kusan shi wambai ranar da aka tashi da azumi ɗaya ga wata ranar wambai ya kira shi a zuwa kaddamar ya kaddamar da maraya da jarawa da masaroni 120 aka ba su tallafi a ranar to tunda wambai ya bada sai aka shiru har wata ya kai 10 a abun yana ba mu tsoro to sai ainihin masallacin Malam Mani mai danko nan hanyar makabarta sai su kaddamar da marayu da masaroni da jarawa guda 11 su ma a daidai gurgurdan nasu karfi wanda har zuwa yanzu ina ganin ba mu samu masallacin da irin nasu ba dan su an mika muka sai a ba kuma 2000 na dunki haka shugaban wannan cibiya suka mika kudin ga hannun shi kasa ana mika ma tumi sai a mika muke 2000 na dunki Allah ya saka musu alheri sai masjidu ainihin ummuna Fatima wanda insha Allah ita gobe ne idan Allah ya kai mu da yau suka ce za su yi to dibo da abun sun yi muka ce su bashi sai gobe suna da marayu da jawara 55 sai masjidu Abdul Wahhab wanda ke gidan Sha'u mai fata su sun yi marayu da jawara da masarauni 350 a jiya dinnan sai ummuna Aisha radhiyallahu anha wanda kenan masallacin Abu Turab na gidan sarkin noma Dr. Bawa Muhammad su ma a yau dinnan suka ba marayu da jawara da masarauni mutum 90 shi ne aka hada da jumla da namu 300 yanzu nan da za a yi su ne ainihin 926 insha Allah so amin so insha Allah a gurguje za mu ci gaba za mu kira mai kaddamarwa na harko shi ne wamban tsafe wamban sunna wamban Abu Huraira Alhaji Abdullahi Habibu Abdullahi domin ainihin ya hannunta ainihin wa'annan wannan sako zuwa ga iyalan honorable Tanimu yan ware daji za a ba su turmi biyu da yadi 10 na maza sai ainihin abun Malam Musa Kalla su ma za a ba su wakilan su zo yan wakilan su yan sun ji an hadi kawai su za su taso su ai Umar yan Muhammadu in yana kusa ai shine zai Umar Tanimu da Malam Musa Kalla shugaba wannan wani mutane shi ne wanda yan ta'adda suka yi kidnapping suka tahe da shi kusan ya yi wata kusan 9 hannunsu an biya diya an kai miliyan 5 an sa kai miliyan 1 da wani abu suka rike dai ƙarshe wata rana aka yi kora Allah ya taimake su suka koboto a kan hanyar shi zuwa dai Allah ya shirayo shi so yalan shi ne za a ba wani tallafi sai wanshi shi wannan wanshi Musa Kalla sanadiyar da wannan abun shi ma bai ƙara lahiya ba Allah ya ɗauki rayuwar shi ina kuma wai sai da aba to aba arma na wannan butani mu yan wari sai ainihin Malam Musa Kalla shi yana da turmi 3 da yadi 20 na maza shi kuma yayan wannan shi marigayi Tanimu ne kuma sanadin wannan abin da ya faru yana shi sati guda zuwa biyu Allah ya karɓa shi kuma shi ne nan health technology yake aiki shi ne labirin da hannun ta wannan kaya ga iyalan kallon to wambai Alhaji Habibu Abdullahi wamban sunna wamban Abu Huraira Allah ya saka da alkhairi shugaba za ku ji mana taimaka wambai wani kirari na daban ya cancanci wannan kiran kullun cikin hidima yake ga masallacin nan kullun cikin duk wasu hidimomin da kuka ana yi shawarwarin shi ne shike kiro da masallatan sunna kwarai da gaske da masallatan sunna ma dan abana ina ganin yayin mu masallatai 20 kusan za su kai masallaci 9 ko 10 masallatan juma'a dai tun daga dai
abunan insha Allah zuwa nan eh yawa to ami ami zamu kira dattijo Alhaji Balashitu wanda ainihin shugaban committee da tawani na wannan masallaci wanda shine senate president shugaban committee da tawa na wannan masallaci wanda koyaushe da shi muke karatu a wannan ba sai na hade shi ba tunda ainihin ba sai na tsaya dogon shari ba tunda ai shi ma shugaban agajin dan tsahini ya san komi ya san kowa ne Alhaji Balashitu ainihin zan kira iyalan marigayi Ashuru yan doto suna da turmi biyu in suna turmi uku da yadi goma da za ba shi ma yana cikin tare aka kinafin din su da shi Tanimu eh shi tun can ma shi ba ma ko ga gawo shi ba eh an biya diye shi ma can dai Allah tabbatar da Allah saka da alheri sai Alhaji Salisu Dannaka yana Alhaji Salisu Dannaka eh bismillah Salisu kana kusa in ka zauna ne ta dan shi ne lauli eh lauli shine eh shine shine abuci bana eh eh Alhaji Salisu Dannaka madalla shi ma wannan kamar na hodi kamar na hodi shi ma wannan Alhaji Salisu Dannaka ba sai an tsaya sharhi ba shugaban agaji ya san ko wane ne Alhaji Salisu Dannaka ainihin sai ainihin na gaba mai kaddamawa na gaba shine ainihin zan ce shiga ta zo ga shugaban agaji na jihar Zamfara Alhaji Musa mai mai koran ganuwa shine zai mika ainihin sauran waɗannan tallafi zuwa ga iyalan waɗannan mamata akwai Ado Endoto eh Ado Endoto wanda aka sani Ado Kure a matso kusa waɗanda duk aka kira su matso kusa ba wai sai an kira ba sannan mutum na nesa ya taso sai to bashi Allah ya kasa rahama Allah ya sa san huta sai ainihin yanan Ibrahim dan sanda ina eh yau eh ga Abdullahi nan eh Ibrahim dan sanda sai ainihin yanan Lawali Gambo da aka fi sani da Lawali Gabci eh shi shekaran jiya nan Allah ya mishi rasuwa daidai wannan lokaci an gama sallar la'asar da shi shi yayi ikamar sallar la'asar din ana hetuwa duka bai wuce minti 20 ba Allah ya karbi rayuwa mahidimi ne ci ga masallaci sosai ina mutala ne ko Muhammadu eh zo bari to Allah ya saka alheri Allah ya sa sabu sai Dahiru Liba Sabin Hegi shi ma yana turmi biyu da kuma yadi goma yanan dan hiru liba alamin da sai da kuma mai na ganin ko tsoron shi ba suke ko tsoron shi ba suke ko ne suke Allah ya saka da hiri Allah ya sa sahu to shugaba Allah ya saka mu da alkhairi so insha Allah ya asawara to asawara yanzu zan mika abun magana zuwa ga ainihin shugaban agaji na jihar Zamfara Alhaji Musa mai mai koran ganuwa domin ainihin ya yi nashi jawabi kamar yadda ya saba in ya iso wannan cibiya ta Abu Huraira ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to muna dai ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki ya kawo mu wannan rana wannan lokaci dan kawo ziyara a wannan masallaci mai albarka da wannan lokaci da ake karanta da mutane addinin musulunci muna ƙara godiya ga Allah akan haka alhamdulillah ku sani sai mu ƙara gode mu Allah da mu da ku gabaki daya Allah ya zabe mu ya samu cikin masu hidima ta addini da ma su kuma sauraron malamai don aiki da addini
amma wasu na can Allah zabe su wata hanya wanda ba irin ta ba muna godiya ga Allah kan haka kamar da kuka sani duk shekara muna kawo ziyara a masallatai domin mu jawo hankalin ɗan agaji da kuma mutane da muke ma aikin agaji don taimaka musu na farko dai muna ƙara ba mutane hakuri akan aikin da muke na aikin agaji mun san so da yawa sai mu yi ma mutane abin da ba daidai ba amma Allah ya sani muna yi ne don mu taimaka ko mu yi abin da zai faranta mutane rai ba muna yi bane don mu cutar da su don haka muna roko don Allah ko yaushe mutane ko ba ɗan agaji haɗin kai a kowane lokaci in dai aiki ne na addini insha Allah ɗan agaji mu suna iyaka kokarin su wajen taimaka ma al'umma saboda haka don Allah muna ƙara jawo hankali musamman irin wannan lokaci da ake tarawihi da tahajjud mun san lokaci ne wanda ake haduwa da yawa sannan ake zuwa da ababen hawa lokacin da mutum ya zo da abun hawan shi inda yake so ya aje shi da agaji ba ne kamata ya ga ya aje ba sai ya nuna mai inda ya kamata ya aje mahiwa ana samun sabani sai mutum ya ga ra'ayin shi ne yake so shi kuma da agaji ya ga ba daidai ya kamata ya aje ba har shedan ya so ya shiga don Allah ku yi hakuri da mu don haka muna iya hakuri mu ne don mu kyautata muku ko kuma ya agaji don Allah ku yi hakuri mun san za mu ta haduwa da mutane masu tsauri to su kuma ya kamata dan agaji mun kun san karantawa da an kai muna mu ƙara hakuri da haduwa da mutanen da adda irin wannan halaye mu kuma yi dauriya mu ba su hakuri akan wannan aiki da muke yi muna fata Allah shi karbi muna wannan ayyuka kuma muna ƙara jawo hankalin malaman mu da sun ka daure wajen karantar da mu addini muna fatar Allah shi ƙara masa hakuri Allah shi ƙara masa basira wajen taimaka muna wajen karantar da mu addini muna fata Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya sa aikin ga mu dore da shi haɗiya ka rayuwar mu kuma Allah shi karbi muna ayyukan a takaice shi zan fada ana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh farko dai muna godiya ga shugaban agaji na jihar Zamfara da irin ziyarar da suke kawo mu akai-akai a duk shekara to bana gashi Allah ya kaddari sun kawo mu ziyara kuma sai muka yi tsari daidai da mai masu wata makafa'a sai a ce a je hitsuntsu biyu da duce guda sun zo ziyara kuma sai muka yi kokari aka hada kuma da ba da tallafi zuwa ga marayu da jawarawa dan haka muna godiya kwarai da gaske da wannan ziyara da aka yi mu Allah ya saka da alheri Allah ya karba yanda muka hadu cikin farin ciki da jin dadi a cikin wannan masallaci to muna addu'a Allah ya tara mu gidan aljanna haka nan sannan muna ƙara godiya ta musamman ga irin kulawa da ƴan agaji suke yi na ba da tallafi da gudunma a wannan masallaci musamman ma bana na ga yan agajin sun yawaita sosai kamar an ƙara lunka su to wannan muna godiya ga yanda suka tsara yanda ake gudanar da tafsiri wurin ba tare da an samu matsala ba muna fata Allah ya ba su lada a ƙarƙashin wannan aiki aikin agaji babban aiki ne a mahanga addinin musulunci malaman suna aza aikin agaji cikin wani abu da ake son ar-ribat ribadi shine yin tsaro domin kawo cigaba ga harkar addini wanda hadisai da dama sun nuna irin lada mai tarin yawa da ake samu a ƙarƙashin wannan aikin wani hadisi ma ya nuna duk wanda yake aikin agaji don Allah kuma ya mutu yana cigaba da wannan aikin agajin to za a kattaba shi cikin waɗanda ladarsu za ta yi ta gudana har zuwa ranar tashin kiyama don haka kaga aikin agaji kamar wani aiki ne na sadaqatul jariya to yana da kyau duk wanda ke yin shiga da yadda ya ja baya koye rauni dan matsalolin da yake haduwa da su shi aiki kullu ana cewa innamal a'malu bil khawatim aiki da ake kirga shi cikin aiki aikin da mutum yayi ci gaba da yi kuma har ya zuwa iyakar rayuwarsa dan haka aiki ne mai matukar muhimmanci dan haka muna kira ga ƴan agaji da a jure a ci gaba da yin wannan aiki duk matsalar da za a hada da ita gada a kalle ta a sa a khilasi da juriya abu na gaba kuna ƙara jawo hankalin shugaba da a ci gaba da ba da training ga ƴan agaji akai-akai wanda za a koyar da su tsarin aikin mun san ana yi ko bana ba dade ba na san an yi training wanda aka nuna wasu tsarin aikin kuma aka lura da su yanda ya kamata su yi aikin to duka wannan shi ma wani abu ne da zai ƙara ƙarfafa saboda aiki ne wanda kullun ana samun baki to duk lokacin da bako ya shiga ba a nuna mashi muhimmancin abun ba to kaga sai ga an yi abun ba aikin ba bisa tsari ba bangare na biyu kuma yana kira ga matasa da sauran al'umma da a yi kokari a rinka shiga aikin agaji
dan ana bukatar yan agajin aiki ne na addini kuma yanzu babu wani aiki da zamu yi wanda ya wuce mu tallafa mu addini to mu yi kokari da dayan mu da sauran su mu rinka cusa su a cikin wannan aikin ana shiga domin aiki ne da ake bada gudunmawa da kuma tarbiya abu na gaba shugaban agaji muna sanar da kai cewa wannan cibiya ta mu kamar da sakatare ya gudanar akwai maslatai sama da 89 da ke karkashin mu wanda muna zagayawa duk sati muna kai ziyara muna fadakar da maslatan da su samar da tsarin kwamitoci don taimaka ma al'umma daga cikin abin da muke umarta su yi shine su samar da tallafi ga marayu da jawarawa sannan su samar da abinci a masallatan sannan a inganta masallatan wajen tsaftace su da kulawa da su sannan su samar da kwamitota na ci gaba sannan su yi kokari kuma su samar da kudaden gudanarwa na masallatan su yi kokari ma limamin masallacin a taimake shi to wannan yawacewacen da muke yi Allah ya sama mai albarka yayin sakatare ya lissafa masallatan da muka fara zagaya suna nan kowane masallaci zai kaddama yanzu aka ci wannan zagayen da muke sanadiyar wannan an samu masallaci 6 wanda masallata suka dauki nauyin biyan limaman albashi da wata akwai masallacin da ma har da ladan da Allah biya da naibi duk sanadiyar wannan aiki alheri to wannan shine kadan daga cikin wanda yake ya samu kace bari ka zo ai musharaka da kai dan ku ganan maidan ku kuma wannan tallafi da wannan cibiya ta bada shi tayi wani tsari maraya 200 ne zamu tallafa ma sannan gajiyayyu da jawara mutum 100 to sai muka ce a zabo sabbin rasuwa waɗanda ba su shekara ba a kaddamar da su da haka waɗannan gidaje guda 7 da muka tsaro duk waɗanda ba su dade da rasuwa bane akwai ma wanda jiya ya rasu amma muka sanya shi cikin muka sa iyalan shi cikin wanda za a tallafa ma dan ya zama domin wanda bai dade da rasuwa radadin ya hi cin shi to an ka tashi ba da gudunmawa ka ba wanda yake cikin radadi yanzu sannan sai ka je ga sauran to shi yasa muka hito da waɗannan dan ya zama karantawa ga al'umma ko da tallafi za a bada to a rinka fara ba na harko dan wani kilan marayan ne an shekara wajen biyar duk shekara shi an tallafa mai kaga shi wannan radadin ya dan rauni gare shi amma wanda yake sabo to an ka bashi yanzu to zai ji dadi zai ji kuma an kula da shi to wannan sune kadan daga cikin tsare-tsaren da wannan cibiya ta gudanar kuma muka yi musharaka da ku wajen ba da wannan tallafi haka a ƙarshe muna godiya ga wannan ziyara da aka kawo mu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da ku cikin aljanna amin ziyara irin wannan kololo ta babu abin da ke bada Allah yake bada ƙarƙashin ta wanda ya wuce gidan aljanna ya tabbata ga hadisi ingantacce annabi ya ce dukkan ziyarci mutum dan Allah ba dan wata nawa ba ziyarta kawai ta dan Allah to Allah ya mal kawalin aljanna sannan wani hadisi annabi ya bada misali wani bawan Allah ya ziyarci dan uwansa a wani gari sai ya tura mai mala'ika ya tarbe shi kan ya ce ina za ka yi ci wani gari zan je mi za ka ji ya ce dan uwana zan ziyarta ya ce dan mi za ka ziyarce shi ya ce dan Allah ya ce to ni mala'ika ne Allah ya turo amma bashara cewa wannan ziyarar da kai dan Allah Allah ya baka aljanna to kaga ashe ziyara irin wannan ba karamin alheri bane duk inda wani naka yake ka ziyarce shi dan ka ga yanayin yanda abu yake to wannan ba karamin nasara bace dan haka muna addu'a Allah ya sa wannan ziyara ta zama cikin mizanin mu kuma Allah ya hada mu gidan aljanna baki da yanda muka zo nan muna addu'a Allah ya maida ku gida lafiya kuma Allah ya karbi dukkanin ibadun mu Allah ya sha a sarwa lahiya kuma Allah ya karba mu yayin mu dukkanin damuwa da wasu matsaloli da muke hama da su Allah ya kawo mu karshen su Allah ya magana mu na ba mu iya subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Allahu akbar wa sassan liman kenan shugabanci bi harukan addini da zamantakewa aka saura da ainihin waɗannan jawabai masu tsada muna roƙon Allah ya saka malamin da alkhairi haka shugaban cibiya ko in ce shugaban agaji na jihar Zamfara Alhaji Musa Haruna Maimai Kwaran Ganuwa Allah ya saka muku da alkhairi tare da tawagarsa akwai ainihin Deputy State Director Training and Operation Officer Muhammad Altinne akwai State Secretary ainihin Ibrahim Isa Gusau akwai ainihin State Organizing Secretary Sani S. Sashawanke akwai assistant state group leader wannan mai gida na ne
Muhammad Ali Uzurmi ko ba rubuta sunan shi ba na san shi. Eh. Ga nan ne sina nan ne secondary sina nan ne diploma sina nan ne HND. Duk ko ina ne je sai mu haɗe da shi. Allah saka alkhairi. Ainihin sai ainihin assistant sub public secretary. Ainihin Buhari Bunu. Sai ainihin state field commander Mansur Muhammad Adam. Eh. Sai state legal adviser Saidu Labbo Boko. Say assistant state deputy state discipline officer and him Sani Isa Jibril wannan shi wannan ai dan gida ne kullun shi kenan bakin koha bayan bana baka shigowa ga malam sai ya baka ji and him say deputy divisional leader and Gusau Malam Yusuf Hussein wannan su ne ainihin manyan yan tawaga da suka ruho ma shugaban ainihin agaji baya suka iso wannan wuri akwai divisional abuna discipline officer Usman Ahmad ainihin sune manyan da suka ainihin ruhuma shugaban agaji na jihar Zamfara Alhaji Musa Haruna mai bikon Ganuwa muna roƙon Allah shi mai da su gida lafiya shugaba Allah ya saka muku da alkhairi Allah shi ƙara mimmita muna Allah shi karba muna سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك